lasdan na Gombe gani cikin tatin. Na shigo da sako na sattin. A bangare na raga 18. Masu firgitar da wancan kacin. Wasu ruwar da ba komai kantin. To sai ku zo da 14. Ma'anar gurgu na tatin. Manufofinsa sun yi bunkawa 30. Ma'ana batun haɗin kai da kenan. Gami da taimakon kai ku ji wannan. Batun taimaka wa juna ma na nan. Wayar da kai na al'umma na nan. A dunkule ƙasa buɗe kenan. Kudin arewa duk dai mu haɗe nan yawa. Ba wariyar batun yare kenan. Ba nuna wariyar addinin nan. Mu dunkule mu so juna kenan. Ita kungiya ta tatin. Ita shugabanta babban jigo ne. Mataimakin fitaccen akato ne. Sakataren furodusa ne yawa. Jirajaren mutum ne na mutane. Da auditon fitaccen akato ne. Kakakinta masu ƙarfin iko ne. Ga wani bayan gwanin ɗan komadi ne. Kuma budaliyar ciki da rakata ne. Nan ba suna da nauyi a mutane yawa. Da na yi batun su kuma shaida ne. Tatin. Lissafin 13 alkairi ce. Ga layinmu alƙiblar mu. Alƙiblar mu tatin ga layinmu. Lissafin 13 alkairi ce. Ga layinmu alƙiblar mu. Mai iko da yau makagin gobe. Wanda ya yi Kano ya yi Gombe. Mai yarda duk ya so ba zaɓe. Allah tsare mu kwabe. Da Mustapha ma'aiki zaɓaɓɓe manzon kaɗan abi na ƙarshen zance. Ga layinmu alƙiblar mu. Farar ƙungiya na kewa. Maji Allah sa kana ganewa. Binin gaskiya muke ɗorawa. Mun karkare shirin tarewa. Nauyi da kwarjinin nunawa. Ga ƙungiyar da ta dacewa. Don kowa ya fahimci alkairi ce. Ga layinmu alƙiblar mu. Musho ba zai fi mai mota ba. Direba bai wuce tuki ba. Ban sa da karnukan mota ba. Hausar wajen mu ban daina ba. Komai azarbabin yamsin nan. Kuma duk gumbansa bai wuce ango ba. Ƙarshen zance. Ga layinmu alƙiblar mu. Manufofin masu kyan nunawa. Shi yasa waɗansu ke rudewa. Mazambata suna kokawa. Da ke na yarda ke atawa. Lissafin 13 babbar lamba a ce. Ga layinmu alƙiblar mu.
ga taken kungiyar mu tatin sosai mu rike ta don ko babbar nasara ce. Ga taken kungiyar mu tatin sosai mu rike ta don ko babbar nasara ce. Ga taken kungiyar mu nan tatin sosai mu rike ta tun da babbar nasara ce. Ga taken kungiyar mu tatin sosai mu rike ta don ko babbar nasara ce. Duk wata kici murmura ba za ta yi aiki ba, domin mu kungiyar mu ba gada ake ba. Kishi na kasa da gaske ba za mu ki ba, domin in mun rike ta babbar hikima ce. Ga taken kungiyar mu tatin sosai mu rike ta don ko babbar nasara ce. Tatin ba bangaren siyasa ta tsaya ba, sannan an kirkire ta ba don nukura ba. Ba za mu bari kasar mu ta zama bola ba, dukkan manufanta walla an tantance. Ga taken kungiyar mu tatin sosai mu rike ta don ko babbar nasara ce. Mawaka har yan fina-finai sun ka haɗe kai, sun yarda su taru guda kau da duhun kai. Yan siyasa ko ma'aikata kar ku yi san kai, ku ɗaukaka darajar ƙasar mu wannan nasara ce. Ga taken kungiyar mu tatin sosai mu rike ta don ko babbar nasara ce. Darakatocin cikin mu har ma marubuta da producers kala-kala ka nazarta. Kuru ganan aka cire su dukannin su mabota, kowa ya gamsu duka alƙula ce. Ga taken kungiyar mu tatin sosai mu rike ta don ko babbar nasara ce. Tatin, Ga layin mu tatin, alƙiblar mu lissafin 13 alkairi ce. tatin Ga layinmu, alƙiblar mu, lissafin 13 alkhairi ce. na ce tatin, alƙiblar mu, tatin, ga layinmu, lissafin 13 alkairi ce. Tatin Ga